Azzubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, wadda da zai rasu ce da ɗansa, na mutu ka biya mun bashi na, ka ce da ubangida na biya mun bashi na. Ce wai ubangidanka? sai ce Allah. To da ya rasu aka zo aka ce ya maganar bashi, suka ce ba ma bukata a yafi. sai aka ce dan uwansa ya zo ce nawa ake bin sa ne, sai ce 100,000. ce da abin da kuka mallaka ba zai iya biya ba. to shi kuwa lokacin wajen miliyan 2 ake bin sa. suka ce duk wanda ake bi bashi ba a neman ya yafi ko ba a son ya daga kafa, sai wannan gonar kawai da yake da ita, sai gidaje da aka kewaye su da dashi. to da Allah ya amsa wannan din da aka zo, sai aka dinga yankar gonar, sai wannan ya ce ya saya 100,000 kaza, wannan ya saya, sai da aka biya bashin kaf. sannan ya ce ba za a raba gado ba, sai an zo aikin haji an sanar da mutane a filin Mina akwai mai bin sa bashi ya fara, aka yi. ya ce ba za a raba ba wata shekara, sai aka shekara 4. to sannan da ya yi da a raba. abin da ya yi rara miliyan, ya kai miliyan 52 wanda ya rara, wanda da ko kobo babu.